Ina wanda suke cewa mun kawo bandit kayan aiki me da me, ake cewa sojojin Najeriya me da me, har ake tambayar kaza kaza. To motocin nan sun kwana nan wajen akan sun makale, ku duba ku kalla da kyau. Wannan kowaye, ina masu cewa mun kawo bandit kayan aiki, to ku kalli motar nan da kyau. Sun zo sun yi motar nan haka ba kowa a ciki. Sannan wannan motar ku kalle ta da kyau, ko motar baban mutum ce, ko motar baban mutum ce ta makale haka, ko in ce suka makale haka, shi kun tafi kun bar su. Su wayanda suka fito suna fariya sun kwace me da me da me, sun kona motocin da suke takura musu ne. Me isa ba za su zo su kona su a yayin da sojoji suke kai ba? Me isa ba su kona ba? An ji ana cewa sojoji sun gudu sun bar motoci me da me, ba guduwa kai ba. Ka kalla ga motocin nan kowaye ne bai sai a ranar da suka makale ya fitar da su ba, ga lokacin yamma ta yi. Ku kalla ga ba ma guda biyu bane, ban ma ba ku sani ba, motocin guda hudu ne. Amma to in sun isa yanzu su fito man, su fito yanzu sun isa, su fito sun isa, su fito. Mu kashe yaro, mu kashe baban yaro don uwar mutum. To gashi mun ƙara dawowa ne, sai in abin ma ya ƙara faruwa da mu, ya ƙara fitowa ku ce ai mun kawo bandin kayan aiki ne, mun kawo musu kayan aiki ne. Su fito yanzu sun isa man, su fito in sun isa dan babansu, su fito. Na gaya musu ai su fito don ubansu. Kai rabu da su, yaro ya fito, waye balla turji, waye wani black wanda shi a waya yake nuna kanshi, in ya isa ya fito ba, in ya isa ya fito don uwar shi, don uwar iyarsa.